Maryam Haruna MH kayan suna da sauki, kayan suna da kyawu, kayan suna da kargo, ko me ake bukata a saya a kamfani. Ina kuke mata, ga wani albishiri, shahararren 'yar kasuwan nan Maryam Haruna MH ke tallata muku hajjata ta sabbin kayan sawa a ci ado a ci taro kuma ku zama gimbiyoyin zamani. Ta kawo leshi kala-kala sai kun zaba a tamfofin zamani da wurawar mata masu aji, ga kuma takalman mata samfuri-samfuri, galla-gallan jikuna da takalman mata da ake kira sayan masu rabo. Akwai dogayen rigunan mata 'yan gaske, sarkokin mata da awarwarayen hannu irin na kasashen waje, turarurruka masu kamshi sallama daga nesa, kayatattun zannuwan gado iri-iri da kuma kayan yara don haɗa masa ado su ci tare. Ga masu buƙatar sayan kayan adon kecere ne irin waɗannan da ma wasunsu, sai ku tuntuɓi Maryam Haruna MH a dandalin sada zumunta akan wannan lamba 070 26 53 58 51 ko kuma kira kai tsaye don hudar kasuwanci. Tana nan a jihar Kano Daboci gari, unguwar Court Road. Kada ku manta, Maryam Haruna MH tana aikawa da kaya ko ina a faɗin Najeriya da ma ƙasashe. Madamar an yi sayayya a wajen ta kuma an biya kuɗi jas. Mata, kwalliya adon ku ci. Na zamani, takalma irin na mata madin suna da su, jika ce ake bukata a shigo a kamfani. Dogaye na rigunan mata ma kala-kala, sarkoki irin na mata da awarwaro na hannu, da turarika na kamshi don kamsasa jiki.